Dana ke ne. Baba ban kunu. Kai na zaka. Zo ka Ba ni zaka. kunu. Kai na zaka dan da ya wuri. Ba. Kai na zaka. Yuru. Ban da wasu. Karamun. Ai. Kai Karamun. Karamun kunu. kai. Wayo Allah. Allah sarki dan shi dai ne wayo. Zazzabi. Zazzabi. Ban da wasu gari. Mama. Kai shiru. Wayo Allah. Allah ka bar mu. Bai Bran. Shiru ka ji dana. Shiru. Kai. Wayo Allah. Ruwa. Baran da kuma. Ruwa. Bangunin. Bangunin. Ya gama da Wani kudin. Gamu ruwa. Gamu ruwa. Allah bar mun gai. Gamu ruwa. To ina zuwa. Wayo Allah. Allah bar mun gai. In ga ya zauri. Ga sauri ka zo ka ci gaba da bani. To ba ganin cikin tsuwa. Ni kai sauri. Kar ka mutu da Allah. Zan jira ka.